Allah Allah shi fari zuciya ta fara haka dai ba da tijo ga garin lafiya lau. wai tunda na gama an sassake na Madalla. shine na zo nan dan rage saboda shanu suna yawan cin min Jiya na je dandali neman ka. Allah saki ajiye ban je ba Ban gan ka ba. to na tafi wani rabon fada ne To madalla. eh Ka je rabon fada kuma na gidanka baka abin nan sa. To ka san menene? Wai wannan yaro dan wajenka yaron kirki magajin daushi. na ji dai Ya zo ya same ni da wata magana to wanda abin ya kiɗi mani ya sa na damu. Allah sarki Yaya yaro ya zo da magana aure Eh. ka ce ba za ka yi mai ba. Akan me? to Me hujja? haka ne Bayan kuma a duk garin nan an san cewar wannan damuna ba wanda ya kai ku samun amfani. kwarai kuwa Wake, gero, dawa, yakuwa har da zambo wato Kwarai zoɓo kuwa. rodo. har da shi fa Amma ka ce ba za ka yi mai aure ba. dan kaga mu a kanmu mu nan dafaffiyar rama ma buhu 600 aka To, da annabi. yi wa yake da suna wake da ka sani wake mai kanan naɗo buhu 672 aka yi gero wannan iya gero banda maiwa buhu 200 da ko 18 ne shi shine ma bai kyau ba sai kuma dawa kaura ita kuma dama wannan ita dai har yanzu ban cashe ta ba amma na dai san an yi mana tirela 12 ba tare da casa ba a cikin zangarniyarta To da ka ta. na Duk na ji wannan abin alheri da ya same ka. alhamdulillah Na farko menene dalilin da ya sa ba za ka yi mai aure ba? Ko Abin zo da- kake kama iskanci ne? ba wannan bane ai wai so yanke da an karasa maka ba na ce maka rabon fada na je ba Ina jin ka. ta can wani kasuwar rimi Ni ma asibiti. to can na je Birni kenan. a ranar da na je Eh. guguwa ta biyo ta kasuwar sai ta biyo ta layin masu sayar da niƙaƙƙen lalle da kuma niƙaƙƙen lalle da kuma niƙaƙƙiyar kuka tana biyowa kawai sai ta hada da kuka da lallan nan Layin masu kurkur. ta nan suna ta masifa tsakanin su wannan ya ce wallahi ba zai daba wannan ma ya ce shi ma sai an ware mai tashi sun fara sun haɗe to kai yanzu in ba tsabar abin nan ba ta ya za a ce da lalle da kuka sun haɗe kuma a raba To ba sai abubuwa mai lallan baka baki ɗaya shi dai ba za dai a ce za a kaɗa lalle ba. Ko? shi Amma ma- kuka za a iya kunsa ta. Kwarai, to ai da aka zo ni da na gargimar ta yawa Eh. zama ne na aje takalmina na tsince mai kukarsa daban shi ma wancan na tsince mai lallansa daban na ce to kaga wannan ai na raba rigima tun da kana Wato an girma an iyalin ma amma ba za a daina hali ba. wani abu ne wani An abu girma ne fa an iyali ba za a daina hali ba. Na raba ka da ƙarya irin wannan. Tun muna yara ka san ni wanka ne. kwarai Ba na san irin wannan ta ƙarerayi. to kai yanzu in tambaye ka da muna yaran kai da idan ka baka taba gani ba wani yaro mai sayar da ruwan fiye wata irin na da dan kwandala ya zo shi yake sayar da ruwa mai zafi da ruwa mai sanyi Na san dai kai mayan hannun ligidi ne. yauwa na gode to Yanzu da Allah ma ajiye wannan magana. To. Me dalilin da yasa ba za ka yi mai aure ba? bari in mun je gida mun hadu sai in faɗa maka komai dalili Ka san ba ni da kirki. na sani Ka san ba ni da mutunci? na san da wannan Zan bayayya ga ka. zaka iya amma To. kuma ɗana ne So ne yo danka ba dana bane ni. ya kusa Eh? kai na tuno ka bari za a hada shi da zangeruwa ta gurin ka shikenan ma da assalamu alaikum Ko ka ji mutum yawa kirki? shine ai Ai da kai magana. ya gama Yau ka Yawwa, ji to ka da- turo shi ya zo ya ganta. insha Allah Su ba daidaita. matsala In an daidaita ai shikenan. Shikenan, Abu tunda- nawa maganin a kwabe. kwarai kuwa haka ne Shikenan. madalla To ka ji batu. yawwa Yawwa. shi ba a dace ba sai in turo sani tara madalla